'Yan mata, 'yan mata, tsaya ki ji ni, ke 'yan mata, na zo miki da wani ɗan bayani. Ki ji ke 'yan mata, da fari assalamu alaiki. 'Yan mata, na ce assalamu alaiki. 'Yan mata, ba za ni boye miki ba, tun daga can ne na hango ki. Nake tafi ina ta bin bayan ki, da masu nake kika abu da ba jama'a domin na tare ki. Da kowace yar magana da nake so na miki, ki bani dama, ki ji 'yan mata. Ni ki bani dama, nake so ki ji 'yan mata. Yanayin tafiyarki naga ai salon sanar daban ne. Kyakkyawar fuskarki ita ma kanta salonta naga na daban ne. Bayar idanki fara kalkal kamar auduga ai salonta ma na daban ne. Ga aka hanki farare kalkal su magansu na daban ne. 'Yan mata ni komi na kinye mini, kini mini kwarjini. Zan iya ci miki, san ki zuciya shige ni. Ki ji 'yan mata, yanzu ni ke kaɗai yake nuni, su ne ki so ni. 'Yan mata, zuciya ce ni ta janyo, kafafuwa kuma ni suka kawo. Mi za a ce na kawo, indi har ki za a bani, ƙuraina ne za na bada. Ni dai ki so ni, mi soyayya. Ni dai ki so ni, mi soyayya. 'Yan mata, ina son ki.